Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan ta Kudu tana fama da amai da gudawa mafi muni a ƙasar a shekaru 20, yayin da cutar ta kashe mutane 700 a cikin watanni 6. Asusun Kula da Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce, annobar kwalara ta ɓarke a Sudan ta Kudu a ƙarshen watan Satumban bara. Ta kashe mutane 694 cikin mutane 700,000 da suka harbu da ita. Sanarwar UNICEF ta ce, sama da kaso 50 cikin 100 na waɗanda suka harbu da cutar ta amai da gudawa yara ne 'yan ƙasa da shekaru 15. UNICEF ya ce Sudan ta Kudu da Angola sun fi fuskantar matsalar cutar a gabashi da kuma kudancin nahiyar Afirka. Angola da ta sanar da ɓarkewar cutar a farkon watan Janairun wannan shekarar, inda kawo yanzu ta kashe sama da mutane 284 bayan mutane 750 suka harbu da ita. Al'ummar Sudan ta Kudu tana fama da talauci duk kuwa da ɗimbin yawan albarkatun mai da take da shi. Ƙasar na fama da ƙarancin tsaro tun bayan da ta samu 'yancin kai a shekarar 2011. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV. Nafisa Suleiman.